Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da saduwa a cikin wannan fili da muke karanto muku littafinmu mai suna ƙarshen zamani, wanda ni Muhyiddin Umar Musa nake karanto muku. Karatu na 19. A karatu na baya mun tsaya a inda mutanen da ke zaune a birnin Kaisos suka fara fuskantar cewa fa an samu canji a kaurin sinadarin ki da yake wannan yanki, saboda yadda suka ga suna ƙara izzarsu cikin sauri, amma kuma sun fahimci canjin ba ya samu ne a gabaki ɗaya birnin ba, a'a bai fi kaso 30 na birnin ne ya samu irin wannan canji ba. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A yayin da kwanaki suka ci gaba da wucewa, tsakiyar birnin ya ci gaba da samun cunkoson mutane, inda mutane da ƙyar suke samun inda za su zauna su yi halwa a tsakiyar birnin. Ita kanta Sakatariya Mairo ta ƙara izzarta a cikin wannan kwanaki, inda a yanzu take a mataki na level 25. Ita ma ta samu damar karɓar fasaha mai darajar Grade 3 kamar yadda sauran mabiya na Shaiba suka samu. A cikin waɗannan kwanaki da suka wuce, yaran da Shaiba ya ɗauka a matsayin ɗalibai domin su shiga cikin rundunarsa nan gaba sun cika shekaru 10. Wannan ya sa iyayensu suka kawo su gidan Shaiba domin su koyi fasaha ta farko wadda ta ƙware a wajen zuƙar sinadarin ki. Lawan da Aliya dukkaninsu su ma sun karɓi fasaha mai darajar Grade 3 irin wadda sauran mutanen Shaiba suka yi amfani da ita. A matsayinsu na mutane masu ƙwazo da ya kai darajar Grade 3, waɗannan yara su ma suna da sauri wajen ƙara izza, kuma a halin yanzu dukkaninsu suna mataki na 2, suna level 2. A daidai wannan lokaci, alkama, masara da shinkafa da aka shuka a wannan yanki sun kusa isa girbi. Wannan zai ba wa Shaiba damar samun kuɗi wanda zai ba shi damar aiwatar da shirye-shiryen da yake so ya gabatar a wannan birni. Ganin cewa lokacin girbi ya gabato, Shaiba ya ba da umarnin cewa a ɗauki wasu sabbin ma'aikata guda 400 domin a faɗaɗa inda za a yi noma nan gaba. Ya ƙara faɗin gonakin daga hekta 3 zuwa hekta 9. A wannan rana, Shaiba ya shirya tsaf domin ganawa da wani ɗan kasuwa da yake birnin Kaisos domin ya sayar masa da amfanin gonar da za a girbe a halin yanzu dai Shaiba yana takawa ne a kan hanyarsa ta zuwa kasuwar da take cikin wannan birni, kuma a tare da shi akwai sojoji guda 2 waɗanda suke yi masa rakiya. A wannan kasuwa dai ana sayar da kayan abinci iri-iri daban-daban. Ita dai wannan kasuwa sunanta Kasuwar Birni, kuma gini ne mai hawa 3 wanda yake da faɗi sosai. Akwai mutane da dama waɗanda suke zarya a cikin wannan kasuwa, saboda ita ce babbar kasuwar da za ka iya samun kayan abinci da kayan lambu a kan farashi mai rahusa. A wannan kasuwar ana sayar da kilo na shinkafa da masara da alkama a kan farashin low grade crystals guda 4. Shi ma Shaiba ya tsara cewa
zai siyar da kayan gonarsa da zai girbe a kan wannan farashi, duk da cewa kayan gonarsa za su fi waɗannan da ake siyarwa a yanzu ingancin sinadarin Ki a cikinsu, saboda kasancewar ruwan da Shaiba ya ɗebo daga pocket dimension ɗinsa ya yi amfani da shi wajen ban ruwa a wannan duniyar. A wannan duniyar shi kansa abinci da ma'abota izza suke ci ba wai irin gama garin abinci ba ne kawai, dole ne abincin ya kasance yana da sinadarin Ki a cikinsa, saboda ƙasar da aka yi shukan tana da sinadarin, kuma jikin ma'abota izza suna buƙatar wannan sinadarin a cikin abincinsu domin ƙarfafa jikinsu. Barka da zuwa, ta yaya zan iya taimaka muku? Wata budurwa wadda take sanye da kayan ma'aikata ta tambayi su Shaiba. Barkanki dai, ina shugaban gurin nan yake? Ina son in yi kasuwanci da shi. Shaiba ya ba ta amsa, fuskarsa cike da murmushi. Shugaba yana cikin ofishinsa, ku zo in raka ku gurinsa. Bayan 'yan mintuna kaɗan, Shaiba ya haɗu da shugaban wannan guri. Wannan mutum ne mai matsakaicin shekaru, yana da ƙaton tumbi, sannan kuma yana da toliya. Idan ka ga kansa ƙwalƙwal babu gashi ko guda ɗaya. Ya yi shiga mai kyau sosai, kuma da ganin shi za ka ga mutum ne wanda yake rayuwa cikin ƙoshin lafiya, duk da cewa yana rayuwa ne a cikin birnin Kai-sus. Amma da alama yana rayuwa mai kyau tunda yana da abin hannu. Barka da zuwa shugabana, Shugaba Stanley. Da me zan iya taimakawa babban mutum kamar ka? Ɗan lokutun mutumin ya faɗa cikin annashuwa. Ya gane Shaiba ne, shi ya sa yake masa wannan magana cikin taushi da girmamawa. Kamar yadda wataƙila ka sani, na yi shuka a cikin wannan yanki na Aswad 'yan makonni da suka gabata, kuma a yanzu shukar da na yi ta kusa isa girbi. Shi ya sa na zo wannan guri naka domin ina son in siyar maka da kayana. Shaiba ya faɗa cikin nutsuwa. Shin zan iya sanin farashin da shugaba yake ƙoƙarin ya sayar da kayansa, da kuma adadin yawan kayan da kake son sayarwa? Mai shagon ya tambaya. Ton 2.5 na alkama, ton 3.75 na masara, da kuma ton 3.75 na shinkafa. Dukkanin waɗannan kayan abinci suna da isasshen sinadarin Ki a cikinsu, kuma ina da niyyar sayar da su ne a irin farashin da kake sayar da naka kayan a cikin wannan shago. To ba matsala, waɗannan ba wai kaya ne masu yawa sosai ba. Idan da a ce suna da yawa sosai ba zan iya siya ba, tunda ban san ingancinsu ba, amma kuma tunda ba su da yawa sosai zan iya siya. Mai shagon ya ba shi amsa. Dalilin da ya sa wannan mai shagon ya ce da a ce kayan suna da yawa ba zai iya siya ba shine domin tuni ya ƙulla yarjejeniya da wasu mutane a masarautar Kumbotso, inda yake saro kayansa. Saboda haka ba zai yiwu ya je ya kwance waccan yarjejeniya ba, musamman kasancewar bai ma san ingancin kayan Shaiba ba. Amma kuma tunda kayan ba su da yawa, domin ba su fi kashi 2 cikin 100 na adadin kaya da ake buƙata a kowane wata
a shagon ba. Ya yanke shawarar zai yi wannan kasuwanci. Mai shagon yana da ƙwarin gwiwar cewa ko da waɗannan kaya ba su da kyau sosai, zai iya sayar da su. Bayan sun cimma yarjejeniya, suka yanke shawarar cewa mutanen Shaiba za su kawo kayan amfanin gona da zarar an girbe su domin a siyar da su a wannan kasuwa. Sannan kuma suka amince cewa shi wannan mai shagon zai samu kashi 10 cikin 100 na kuɗin kayan da aka sayar a matsayin ladar aikinsa. Bayan haka dai Shaiba ya dawo gidansa ya ci gaba da al'amuransa. A halin yanzu Shaiba yana gab da shiga level 34. Yana cikin pocket dimension ɗinsa a cikin wannan gida da yake kusa da tafki. A daidai wannan lokacin yana amfani da fasaharsa ta zuƙar sinadarin ki mai suna hasken rana. Yana zuƙar sinadarin ki. Wannan fasaha tasa dai ya kai ƙwarewa na tier 2 a cikinta. A halin yanzu sinadarin ki ɗin da Shaiba yake buƙata kafin ya kai level 34 ya kusa kammala. Ƙarfin ruhinsa yana ci gaba da fitowa fili. A da siffar ruhin nasa za a gan shi ne ya ɗan yi faɗi-faɗi, amma a yanzu za a ga siffar ruhin nasa ya fara ɗaukar siffa ta kansa Shaiba, ya fara yin kama da Shaiba. Ma'abota izza waɗanda suka kai matakin spiritual beginner suna iya fara sanya ruhinsu ya fara ɗaukar siffar halittarsu ta yadda za su iya ganinsa. Wannan abu ne wanda ya kamata a ce tuntuni Shaiba ya fara yi, amma kasancewar matsalar da ya samu lokacin da sarki Tamba'isu ya shiga jikinsa, hakan ya tarwatsa zubin ruhinsa, sai yanzu ne yake ƙoƙarin dawo da ƙarfinsa. Nan take, kafin ka ce me, Shaiba ya tattara isasshen sinadarin ki da zai ba shi damar kaiwa level 34. Bayan Shaiba ya kai level 34 kuma ya fito daga halwar izza, sai ya ɗauko littafin fasaharsa mai darajar grade 4 mai suna jikin pyramid domin ya fara koyonta. Tabbas wannan fasaha za ta ba ni damar kare kaina, sannan kuma in turmuza hancin abokan gaba. Shaiba ya faɗa a lokacin da yake riƙe da littafin koyon fasahar a hannunsa. Nan take Shaiba ya buɗe wannan littafi ya fara karantawa ya fara karanta yadda zai yi amfani da wannan fasaha. Bayan wani ɗan lokaci ya ƙaddamar da fasahar. Idan ka kalle shi za ka iya cewa babu wani abu da ya faru da shi, domin babu wani canji na zahiri a jikinsa. To sai dai Shaiba yana jin ƙarfi na ban mamaki a jikinsa, kamar jikin nasa ba jiki ne da aka haɗa da tsoka da ƙashi ba. A'a, jiki ne wanda aka haɗa shi da zallar ƙarfe. Yana ji a jikinsa cewa ko da a ce mutum wanda ya kai ƙarfin shi zai zo da takobi ya sari jikinsa yayin da ya tsaya ba tare da ya yi ƙoƙarin kare kansa ba, ba zai ji ko da ƙwarzane ba. Amma kuma a wannan mataki na ƙwarewa da yake da shi, ba zai iya amfani da wannan fasaha domin ya kai hari ba. Hakan zai faru ne nan gaba idan ya ƙara ƙarfin izzarsa kuma ya ƙara ƙwarewa a fasahar. A halin yanzu zai iya amfani da wannan fasaha na tsawon daƙiƙu 10
kuma yin hakan zai zuƙe kashi 50 cikin 100 na izza da yake da ita a yanzu. Idan yana so ya ƙara ɗorewa a cikin wannan fasaha daga tier 1 zuwa tier 2, yana da buƙatar ya yi amfani da wannan fasaha na tsawon awa 50. Hakan zai ba shi damar kaiwa ƙololuwar ƙwarewa a tier 2, sannan ya shiga a tier 1, sannan ya shiga tier 2. Kamar dai yadda fasahar takobin lokaci take da buƙatar yin amfani da ita na wani adadi, haka ita ma wannan fasaha take da buƙatar yin amfani da ita na wasu awanni. Bayan ya kwashe awanni yana koyon wannan fasaha da kuma halwar izza da ya gama, Shaiba ya yanke shawarar fita daga cikin pocket dimension ɗinsa, ya je ya ɗan samu ya huta na ɗan wasu awanni. Kwanaki suka zo suka ci gaba da shuɗewa. A halin yanzu dai lokacin da za a yi girbin kayan gonar da Shaiba ya shuka ya yi. A karo na farko cikin sama da shekaru ɗaruruwa za a yi girbi a kan ƙasar wannan yanki na Aswan. Ma'aikata manoma guda 200 waɗanda aka ɗauka suka yi wannan aiki a wannan rana suna cike da farin ciki sosai, domin a yau ne dai aikin da suka kwashe makonni suna yi ya kammala. Da ƙarfin izza na waɗannan ma'abota izza waɗanda suka yi wannan noma, gabaki ɗaya hekta 3 da aka shuka an girbe ta cikin ƙanƙanin lokaci. Kayan gonar kuma aka adana su a cikin wani gini da yake kusa da gonar, wanda manoman suka sa aka gina. Shaiba ya sa an tanadi kekunan doki da dama domin jigilar waɗannan kayan abinci zuwa kasuwa inda za a sayar da su. Dalilin hakan kuwa shi ne waɗanda za su yi wannan jigila ba su da zobukan tsafi da za su zuba abincin a ciki su kai, kuma ko da suna da zobukan nasu ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukar wannan kaya mai yawa haka. Kwana 2 bayan an gama kai kayan sai suka shiga kasuwa, kuma a yau ne dai za a fara sayar da su. A halin yanzu a cikin wannan kasuwa akwai wata mata mai matsakaiciyar shekaru wadda ta zo sayayya domin iyalanta. Wannan matar tana da aure da yara guda 2, kuma ɗan abin da take samu ba wani abu ne mai yawa ba, saboda haka dole ne ta tattala kowane kiristal da ta samu. Ina fatan dai wannan karon dai shinkafar da take kasuwar nan tana da kyau sosai. Satin da ya wuce wadda na saya sai da na zubar da kusan rabinta a shara. Matar ta faɗa a zuciyarta. Bayan tafiya na ɗan wani lokaci, matar ta tsaya a ƙofar wani kanti inda take ganin tarin shinkafa mai yawa wadda bata taɓa ganin irinta ba, kuma shinkafar nan fara tas take kamar ma tana yin ƙyalli. Duk da cewa wannan matar ba ta iya jin sinadarin ki da yake cikin iska ba tare da ta shiga halwa izza ba, amma da idonta ma ta gani ta san cewa wannan shinkafar ta fi sauran shinkafar da ta saba gani ingancin sinadarin ki a cikinta. Mu haɗu
a karatu na gaba domin jin yaya wannan mata za ta sami wannan shinkafa da za ta siya, wadda aka noma ta a yankin Aswad, wanda guri ne wanda ba shi da yalwar sinadarai. Shin wannan shinkafa za ta yi daɗi ko kuwa dai ba za ta yi ba? Ku biyo mu a karatu na gaba domin samun wannan amsa.